Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ana barki da sa kasance da ku a cikin wannan channel ta mai albarka. Akwai wayoyi da dama, mafi yawanci Londonians ne suna yawan nuno muku wannan abu. Unfortunately, file manager has stopped. Mafi yawancin mutane ba su san da za su magance abin ba. Duk da kai ba za ka iya taɓa ɗibishi ba. Hakan ga idan kana so kai aiki da wayanka, mafi yawanci sai sun je sun goge kan wayansu ko sun je kwamfuta a musu flashing. To a takaice akwai wata gajeruwar hanya wadda za ka je, bari mu je mu ga. Da farko za ka shiga cikin setting ɗin wayanka. Wani mu ga. Za ka dinga yi kana touching ɗin shi ne. Setting. To yawwa. Za mu je zuwa advanced setting. Application manager za mu shiga. Yawwa. Idan muka shigo application manager za mu je zuwa ga disabled. Za mu shiga sai mu touching ɗin wannan file manager ɗin. To kun ga shi kenan.